Assalamu alaikum, sunana Ubaidillah wanda kowa fi sani da mai salati comedian na masana'antar Kano. APC SAC daga sama har ƙasa dodar ko plateau. Mun samu da ilimi, ruwa, hanyoyin tallafawa matasa. Gezawa sabuwa ga baki ɗaya ku fito ku zaɓi Sagiru Gamba 'yan Musa. Kakatin zaɓe na ƙuri'a ta gindin sai tare da honorable Sagiru Gamba 'yan Musa. Saboda ya ɗora kaɗin da ya ɗana aikin alkhairin da yake ya taimakon talakawa maza da mata. Ina kiran dukkanin masoyana da su fito kwansu da kwarkwatarsu a ranar Asabar 9 ga watan 3 2019 don ku fito kwanku da kwarkwatarsu je ku dangwana Dr. Abdullahi Umar Ganduje tare da shi da Sagiru Gamba 'yan Musa saboda su ne sai kamata su zama mana jagoran talakawa. Bara ku ji ƙarin bayani daga bakin ciyaman ɗinmu wato Kudu Usman Zainawa. Muna godiya ga dukkan 'yan ƙaramar hukumar Gezawa da suka zaɓi mai girma wa Buhari da 'yan majalisar dattijai da na tarayya a jam'iyyar APC. Da haka muna fata wannan 9 ga wata mai zuwa za su to su maimaita su zaɓi mai girma gwamnan jihar Kano a jam'iyyar APC da yadda Allah ɗan majalisar jiha Alayhi Sagiru Gamba 'yan Musa. Muna fata Allah ya ba mu nasara, Allah ya taimake mu, Allah ya samu ci zaɓe lafiya kuma a zaɓe lafiya a gaba lafiya kamar na kai wancan lafiya. Wanda ya ɗauki wannan nauyin wannan shiri shine ciyaman ɗinmu Honorable Kudu Usman Zainawa da kuma mataimakin shi fiye ɗin kenan Ishaq Rabiu Dan Sare. Allah ya ba su nasara a duk abin da suka sa a gaba.